ai baya cikin ihsani ma ka daura wa mace nauyinta na maka wanki da guga. Ita ce in ta ga dama cikin kyautatawanta ta yi maka to Allah ya mata albarka, amma in so shine samu kai da ka karbi nata ka wanke. Wallahi haka addinin musulunci ya ce, kai da ka karbi nata ka wanke. In ka fito kaga kayan wanke-wanke ga da a bayanta, ga wanke-wanke ga shara, karbi wanke-wanken yi mata, ko karbi dan goya, ko karbi wankin yi. Amma mutum ya mayar da kansa wani dodo kawai, wani kabus kawai, wani abin nan ana ganin cewa kamar an mayar da zamantakewan gidan aure wani nau'i ne na ubudiya, wani yanki ne na bauta. Ka sa mace wanki, ka sa mace wannan ta kula da 'ya'ya, ta yi wannan ta yi wannan ta yi wannan ta yi wannan. In ka dawo kuma ka haura da faɗa ka ce kai ne ka je ka nemo kaza da kaza da kaza. Allah ba haka bane wallahi. Mu je mu duba yadda manzon Allah ya rayu a gidansa, yana yanka wa matansa nama